Party. Hello everybody, yeah. Welcome to my party, yeah. I am naughty, yeah. I am giving welcome. My name is Katti Kanakam. Welcome, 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 welcome. Welcome, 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 welcome. Hey, ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. Hey, ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. തേൻ തേടും തുമ്പി നീ എന്നെ കണ്ടിട്ടും എന്റെ മിണ്ടാത്തേ. എന്തമ്മോ എന്തമ്മോ ദൈവമേ, എന്നോട് ഇടവൊന്നും വേണ്ടടി വേണ്ടടി. മുത്തായി പൊഴിയും തേൻമൊഴികളാ എന്മേലെ ഒഴുകാതെ നോക്കടി കൺമണി. കൺമുന്നിൽ നിൽപ്പു ചൊല്ലടാ ചന്ദ്ര. വെൽക്കം വെൽക്കം എൻ പേര് കനകം. കണ്ണ എന്നും നീ കൂടെ വരണം. ഇവളെന്ന് വന്നാലും ഡ്രീംസ് ആകെ ചൂടാ, അല്ലാണ്ട് കൂളായാൽ തേരോട്ടം കാണാം. ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. തേൻ തേടും തുമ്പി നീ എന്നെ കണ്ടിട്ടും എന്റെ മിണ്ടാത്തേ. Come, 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 I will tell you wanna come. Ram pam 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 करे सारी रात हम. तुम मुझे क्यूट लगे तुम. You are the one, my lovely Kanakam. പെണ്ണയൻ മുത്തേ കാണാനഴകുള്ള വളരെ നിന്നോടെ ഇഷ്ടം ഇഷ്ടം. പയ്യായൻ നിന്നും 18 വാൽ നീ ചക്കരയാകും ഞാൻ. നീ കൂടെ പോരൂ, കരവായി ചേരൂ, കരവായി കൂടൂ, നീ എന്നെഞ്ചിൽ നിറയൂ. ഹേമാൻപേട പോലെ ഞാൻ ആടിടാം പാടിടാം. വെൽക്കം വെൽക്കം എൻ പേര് കനകം. Hey you people, do that. Welcome, welcome, Kanakam. ദിനവും കാണണം, കാതൽ നൽകണം, വാക്ക് മാറല്ലേ വായാടി നീ. ടൈം വേസ്റ്റ് ആയി ചെക്കായൻ മുന്നിൽ നീ വന്നില്ലെങ്കിൽ BP ടെൻഷൻ. നീ സ്വപ്നോക്കി റാണി, അഴകേറും എൻ റാണി, ഈ ഹൃദയത്തിൻ തോണി കൈതുഴയാനായി വാണി. കിന്നാര കണ്ണാ നീ നിക്കടാ നിക്കടാ. വെൽക്കം കം വെൽക്കം കം എൻ പേര് കനകം. കണ്ണ എന്നും നീ കൂടെ വരണം. ഇവളെന്ന് വന്നാലും ഡ്രീംസ് ആകെ ചൂടാ, അല്ലാണ്ട് കൂളായാൽ തേരോട്ടം കാണാം. Bai, sai da muka sha wahala muka disa ba mamamai wannan mutumin dan leken asirin yan sanda ya zo ya tona mana asiri. Abin da na tsara zan aiwatar, waye sai dakatar da ni? Wa gaje? Bacha! Yadda kai da jin sunan Bacha ya tabbatar min da tsoronka. Tabbas mutuwarka za ta kasance ne a hannun Bacha. Kafin mutuwarka zan baka bayanin da zai girgiza ka kamar yadda na kasance. Shi ma Bacha wannan jami'in yake wa aiki.
waye jami'in? Gaya mu mana, yi bayani, waye jami'in? Gaya mun waye jami'in? Faɗi man waye shi? Kenan wato Badsha 'yan sanda yake wa aiki? Bai, yanzu na gane wanda ya riki mutanen kawancin ranar ba kowa bane sai Badsha. Shakka babu Badsha ne. Gaskiya ne. Dan zance na gaskiya falmana ba sai ma shashasha ne. Ko dan sane bai taba kamawa ba. Adi, da Badsha da shi wannan jami'in lallai ina so ka samo min su. Ram, mutanen nan fa sun yi wa leƙen asirin muke shaban kisan gilla. Kuma na samu labarin cewa Saduba ya shigo yana garin nan. Lalle ka kasance a hankali. Har zuwa lokacin da aikin mu zai kammala kada kowa ya san kai ne Badsha, ka gane ko? Ko mahaifiyata ma bata san ni ne Badsha ba. To shikenan. Shikenan labai. Dama kai ne Badsha. Kenan wannan tantirin da 'yan sanda suke ta nema ashe kai ne? Man ba haka ba. To me kenan? Abin da ba a yi niyyar ya kasance ba shi ya zo ya kasance. Mummunar kaddara ta sa ka zama tamkar babanka. Har zuwa ƙarshen rayuwata ba na son sake ganin fuskar ka. Mamu ba akan kowa na dawo haka ba sai akan Sidu. Mama wasu yaushe ne wannan zai zo? Zai zo mana kai kuwa. Sannu mama. Sannu da Sidu. Barka. Yawa barka. Kai, ka karanta jaridar yau kuwa? Kai da kace zaka zo mu ci tifin tare shine ka makara? Wanda kaga ya makara dole akwai dalili ai. Mama kire a wajen ki komai yayi daidai ne. Buga wannan abin ka san lokacin da ya ci kuwa? So nake duk lokacin da zaka sha kofi ka tuna da mama kuma ka tuna da ni. Mu ma dole zamu tuna da kai a duk lokacin da zamu sha. Ka gani ba? Siddo nake gaya ma. Oh haka ne? To kawo hannunka. Ya. Kai kuma ga wannan bayan duk wata dakika dai sai ka tuna da ni. Mama ya kika ga wannan? Kullum so nake na dinga ganin ku haka. Mama ni haka nake shine dai sai a hankali. Kamar da sai a hankali. To ba ka ba bayan ka ci jarabawa ka ta neman aiki me yasa kake so ka je America neman wani aikin? To kai baka gane bane bayan na samu horon jami'i da jami'i na musamman a can ma sai in ƙara samu wani babban horon. To kaga irin haka ne duk masu karkon sai su dinga guduwa suna barin ƙasa. Mu kuma ana bar mu da Hamagawa. To in tambaye ka ina mun bai take ba India take ba? Da ka samu aiki mai kyau a can me yasa baka je ba? Mama tambaye shi. Me yasa baka so ka je? Kasancewar shi aka fara haifa yafi ni dadewa da ke. Ni daga baya na zo ba na so ne nesa da ke. Ina so na jima tare da ke mama fiye da yadda ya jima tare da ke. Wannan shine dalili na. Kai in ka sake wannan magana sai na san bade ka. Mama ki duba fa kamar ni san sa ne ke gasa da ni. Kai hakuri yaya. Ina ni na gasa da kai yaya. Kare kiyaye. Ba na ba da hakuri ba. To shikenan shikenan. Ga abin mama kin ga irin zuciyar ta sa. Ga shi to. Ko ba sai zaro bai ce. Ba ka da dama. La, mama na manta jakata bari jin dauko yana so. Ka kula ba yaro. Sidu. Ba mun sai mama. Kaga lokaci ke sauri mana. Zo ka kunna da Allah zo ka kunna wannan kunna ka zo kunna ba zo ka kunna mana me abu ne ba zo kunna ina ka
Binciken mai nuna mana cewa wanda ya dasa wannan bom ɗin ba kowa bane face sa Dubai. Saboda haka jami'an tsaro a Ankara muke domin shawo kan irin waɗannan lamura. Mun fara aiki tukuru domin share hawayen waɗanda suka rasa masoyansu a cikin wannan tashin bom. Gwamnati ma ta ce za ta bada taimakon kuɗaɗe. Ram, ka karanta labarai kuwa? Bom ya tashi a tashin jirgin ƙasa na Mumbai, mutane da yawa sun rasa rayuka. Irin wannan ba bakon abu bane a India. A ce na kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu, haka zaka faɗa? Ya kamata ka gane cewa matsalar mu ba a cikin mulki ko talauci take ba. Babbar matsalar ƙasar mu ta'addanci ne da ƙungiyoyin tantirai. Gaba ɗaya kamata ya jera su a musu kisan gilla. Yalla bai, ba don kuɗi ko matsayi nake son shiga aikin ɗan sanda ba, don ƙasata nake so na shiga. Sanadiyar sa Dubai mutane da yawa sun rasa rayukansu, shi yasa nake so na shiga aikin ɗan sanda domin na yaƙe shi. Kuma ta wannan fuska na samu nasara kashi 90%. Yanzu kashi 10 ne kaɗai ya rage min. A fannin horo na tsallake kowane sashe da maki mai tsoka. Me yasa ba za ku ɗauke ni ba? Ina da wata gazawa ce? Mahaifinka. Saboda mahaifinka da Raj ne ba za mu ɗauke ka ba. Mahaifin nawa da ya mutu tun tsawon shekaru 20 da suka wuce? Mahaifinka yana da rai. Wani sadu bai din ne zaka yaka bayan mahaifinka shi yake wa aiki a gidan cacansa na Makabo. Saboda haka ba ma ɗaukar duk wanda yake da tarihin tantiranci a cikin ahalinsa. Wannan ne dalili. Na ɓata tsawon shekaru 20 ina ƙoƙarin na kamo Sadu. Babanka da Raj ƙwararre ne ta ɓangaren kuɗi. A bisa kuncin rashin samun kuɗi daidai da darajar ƙwarewarsa, hakan ta sa ya koma aiki wa Sadubai. Bayan Sadubai ya bar India, mahaifinka ya ƙoƙarin ɗauke ku da kai da mahaifiyarka. Sai ta kuma mahaifiyarka ta ƙi yadda da hakan. Sanadiyar tsoron cewa mahaifinka zai matsa, shine ta yi dabaru ta yadda mahaifinka zai ɗauka cewa da kai da ita ku rasa rayukanku a cikin wani ibtila'i. Kai ma ta sa ka ɗauka cewa babanka ya mutu. Ram, duba da wutar da ke cikin idanunka da kuma gaskiyar cikin kalamanka, na samu ƙwarin gwiwa. Ina so ta hanyar babanka ka shiga cikin wannan daba ka samo yardar su. Rahoton fikira ya sanar da mu cewa Saduba yana kokarin tashin bama a India. Dole a sanya da za a dakatar da shi. Idan ka yi abin da na saka, zan sa a sauke duk wata tuhuma da ake babanka. Ka gane? To yalla bai, daga yau abin hari na shine Sadubai. To daga wannan lokacin ne aka fara. Ta hanyar taimakawa baffa baba ya shiga dabar kuma ya fara ruguza musu sassa ɗaya bayan ɗaya. Mafi girma a cikin tashin bama-baman da Saduba ya shirya, Ram ya dakatar da shi ya ceci ƙasa. Ba iya wannan ba, har sansanin ƙungiyar tantere ya je ya kwato mahaifinsa daga hannunsu. Ya haƙuri yaro na yi maka mummunar fahimta. Ba komi mama, kullum baba bai da wata magana da ta wuce taki. Ina yake? Idan yara suka yi laifi, iyaye ne kan dawo da su kan hanya. Amma ni kuma gashi kai ɗana, kai ka dawo da ni kan hanya. Samun ka a matsayin ɗa babban nasara ce. Idan na tuna da abubuwan da suka faru a ƙasar Italiya, gaba ɗaya kunya nake ji. Ba tare da sanin asalin kai waye ba. Na cika ka da surutun falsafata. Gaba ɗaya kunya yanzu nake ji. Me a ciki to? Yanzu kai babbar damuwa a soke wannan auren. Ba abu ne mai sauki ba. Babana bai san gaskiyar magana ba. Sai ya gamsu za a soke auren. Ya za a yi kenan? A wajen tantarewar da za a yi gobe, tabbas za a yi ta kare, kawai ki zuba ido. Yawa lalle fa ya kamata musamman abokan aiki kowa ya yaba da wannan taro. Komi ya shiri ba? Komi ya shiri yadda ake so. Face abu ɗaya tak. Ko da kaɗan ne kada Fadma ba su sha barasa. Wannan shine dai kaɗai. To yan gagul kuje ko an dauka kuje. Siriki na yaran ma gaba ɗaya kafi su kyan gani. To yadda na hadin nan ba dole ne kyan gani ba. A gaskiya wannan haka yake. Dan Allah ya karamar bukata gari. Ya kai ne. Kasancewar yau babban rana ce bana bukatar wani abu ma da daɗi ya faru dan Allah saboda kar ka sha barasa kaji. Dan jin dadin iyalanka kada sha barasa kenan. Ha ba kai kuwa. Ya haka na gaba da kai in yayi magana sai ka saurara ko da su ɗaya ne. Tunda Amini la ya magana shikenan. Ya? To baka ga nan ke me ka wannan yayin da ki yi? Ni ma ga mu wai ga yato shi. Ni ne labai. Kai kuma baba dan wani bane wanda makina ne. Shin ka san haka kuwa? Ya labai kai ranka ya baci. Ai ina sanar na gayyato shi. Idan za a hukunta maki ba nesa